musical record. Katin zaɓenka da shi ne ɗan ƙasa zai iya zaɓar ɗan takarar da ya cancanta. Takobinku katin zaɓenku. Kowane ɗan Najeriya ƙuri'a ɗaya gare shi, kuma wannan ƙuri'a ita ce 'yancin amfani da katin zaɓe. Katin zaɓenka akwai mamaki idan ko ga ɗan ƙasa na ikirarin daina amfani da katin zaɓe. Akwai mamaki a ce ɗan ƙasa ya kasa fahimtar irin sauyin da zai samar da katin zaɓensa. Canjin nan muke fata, canjin alkhairi, canja da katin zaɓenka. Kada ku damu da kuɗi, ko jam'iyya, ko yayin ɗan takara. Ku damu dai da katin zaɓen. Katin zaɓe na shi ne zai yi maku amfani na tsawon shekara 4. Lura da tsadar abinci, kuɗin makaranta, kuɗin nefa da kuɗin hatsi. Katin zaɓenka zai iya kawo mana sauyi. Ku yi amfani da katin zaɓenku. Katin zaɓenku shine 'yancinku, 'yancinmu da kuma 'yancin ƙasa baki ɗaya. Wannan sabo ne daga ƙungiyar Kasaye. Ku fito mu yi gangami mu tsaya tsaye kan zaɓen ƙasa kuma tare da ƙuri'o'in mu